CV ka yayi kyau. CV ka yayi kyau. So ka ce me yasa kake so mu ɗauke ka aiki a wannan kamfanin namu? To gaskiya Alhaji abubuwan ne da yawa amma dai kaɗan daga cikin abin da yasa nake so na aiki a kamfanin nan shine gaskiya na gani first class graduate ne kuma I believe I have everything it takes da zai sa na iya muku aiki tukuru a kamfanin nan. Kuma bacin skills ɗina ta wannan ɓangaren abin da na karanta ɗin na iya social media marketing ma sosai. So I'm very sure ta nan wurin ma zan iya taimakawa, sannan kuma kamfanin ka is one of the like biggest company in the country wanda duk wani graduate zai so a ce yayi aiki a nan. So gaskiya wannan dalilin ne yasa nake so na yi aiki a kamfanin nan sa. No wahala. Based yanda na duba CV ka kai mutum ne mai kokari. Kuma za ka yi mana matuƙar amfani a wannan kamfanin. Ka gane lissafin? So now what we do is gobe za ka yi resuming aiki. Gobe. So in terms of salary kuma mu a nan kamfanin ba mu ke yanke salary ba. Ainihi ma'aikatan da muke ɗauka su ke yanke salarin kansu. So yanzu ka faɗa mana nawa kake so mu riƙa biyan ka a wannan kamfanin? Salary to ai Alhaji da dai kun yanke salarin dai. Ba ni na ci ka faɗa ba? Yanke wa kanka salary nawa kake so mu riƙa biyan ka? To ba komai ko 200,000 ma ka ban zan karɓa. 200,000? A'a ba. Kai baka burin rabuwa da talauci ne? Poor man pikin. To in ba haka ba ya na ce ka yanke wa kanka salary ka zo kana maganar 200,000. Ka ɗau CV ɗinka ka tafi gobe ka resuming aiki. Za mu biya ka 3,500,000 duk wata. Wannan kamfanin attajiri da kare ne aka mai arziki a ofi money na wata. Ka ga lissafin? A nan wurin ba ma talauci situation. Ka je salarin ka 3.5 gobe da safe ka dawo. Poor man.